yalla mana excellency ne Abdullah Mudas aiwa labarin duniya tafiya saya na baka labari na labarin duniya ai labarin duniya inda ranka ta sha kallo labarin soyayya rayuwa mai sauyi in har kai juyi wata ran aji daɗi wata rana kunci labarin alhini ne ga masoya ko darasi ne zanaba kun gane labarin soyayya ta ni da binta autar mata binta autar mata fari ni sojan Nigeria ne mai hidima wa ƙasata ne na ba da rai na dan al'umma ne inda rai da lafiya babu juya baya bayan na samu hutun aiki na ɗauji kasan dawo ga dangina a hanya ne na yi gamo da binta gefen hanya tana kukanta abin tausayi da kaganta na ƙarasa har na dube ta na yi mata sallama cikin tsafta a hankali ta ɗago kanta ta amsa sallamar ta kawar da kanta na ce haba baiwar Allah mai ya fari ne kike kwalla ce gani sunana binta ni yar Kano ce garin Dambata na dube ta cikin tuhumarta na ce mai ya kawo kinan mai duguri binta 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 ce gani na zo na yi wa jarrabawa ce ta kawo ni na kammala za da kayo ne na tarra wani dan adaidaita zakai na tasha na hau mota cikin sanan mance jakata mai dauke da kudin mota da wayata aikar da mu binta tashi zo mu je mu hau mota aini ma Kano ne mahaifata nan yanzu ma canza na yammata ai ungo kurna nan ne aka min gata da yammaci muka sauka mota bakin kiri muka yi Dambata domin nasarar binta da ahalinta iyayenta sun min godiya da addu'a ta samun kariya na bawa binta nambar waya domin ta ce mi zumunci hankali muka kulla zumunci iyaye na da na ta aminci yayi karfi kamar dangi marufi ne yayi wannan alkhairi zamanci da ni da binta min yo shakuwa har mun zarce ma yan uwa ɗayan mabaici ko ya sha ruwa sai a tare cikin kulawa a sannu rayuwar mu ta yi sauyawa amma da bai koni da binta sati uku ne an kafurta sanni rana ta yi halinta ran daurin aure na
da binta sai ga wasiƙa an kawo min daga bataliyar mu ta sojin shaidar an ban sa'o'in na kai na filin daga dan da maye gurbin wani abokin aiki na da rai ya halinsa. Na zo gidan su binta an yi taro ga jama'a na kai kawo na keɓe ni da baban binta na shaida masa damuwata na roƙi alfarmar ayi auren daga baya zan dawo ce da ni bai yarda ba ya aure ba ango nage ina dawo sake sakarana na zo gaban binta na tsaya tana kuka masoya ta ci kunshi ta yi kulliya zuciya ta sai ta karya na buɗe baki zan bayani sai ta ce da ni ka je masoyi Allah na tare da kai. Inda rabo za mu gana kai da riƙe alƙawar binta ta kace ba abinda zai kawar tana hawaye ta ce da ni tsoro na kan mace ka bar ni duniya Abba bibi na sanyin idanuna masoya bincin ruhina tafiya ba mutuwa ce ba in Allah ya so zan dawo gare ki matsayin ango abokin rayuwa na miƙa hannuna ta bani zobe muka yi sallama na tafiyo be akwan a tashi min yi nasara na samu ƙarin girma ina zumuɗi na nema alfarma bani dama na zo gurin binta wurina zumuɗina na ganni ga binta da zuwa na gidan su binta na tambaya babu amsa na ce ina soyayya ka na ce ina binta ta ba wanda ya bani amsa ko sai kuka yake masoya